kai akwai kudi tashi ka wuce tashi ka wuce Allah ya sa nan na aiki kai waya rike kudin nan kawo kudin nan ba su da yawa da ka bari an kawo Allah bai sadaki na ne. Allah bai sadaki. Ba za ka kawo kudin ba za ka yi bayani ba. Wallahi waya ce nan gaba da abun nan wallahi Allah ya taimake ka dan Allah da Annabi amana. Oga ina bindigar roban nan. Wannan bai tsarita ba. Bindigar roba.